yara ma wannan makaranta mai albarka, makarantar kaninmu Bureka ko ga wani aboki ba ya haddace mana shi. Na san yanzu da Hamisu Bureka ne yanzu yake mana jaruman maza kome ne. Na san yanzu da Simin mata ya tashi, da na ga wasu sun tashi suna ba haka ba, za a zuwa yi ma wayannan yaran kare. Na tabbata da Hamisu Bureka ne muka gayyata, muka ce Hamisu Bureka muna da hafula na yaran mu, da Allah ka zo ka ce mu. Na san da wannan makarantar yau sai ya rushe. In ba ku yi sa ba ku iyayen yaran nan ba ku bara ku samu wannan fili na gaban ba. Ina ga da can su London su abin nan duk za zuwa cika. Ba mamaki wasu ma akan kwano za su zo na su kalli. Yau malam Baba Gana ya gayyato Hamisu Bureka. Hamisu Bureka kuma a Islamiyya. To kun gani dole malam ya yi zafi. Da ya kamata lokacin da yaran ku suke larabcewa nan kun san ba abu ne wai lokaci da ba wannan ba karami hidima malam ya yi ba, kawo wannan yara koya musu wannan waken. Kuna gani suka zo suka rera wannan waken da ka ba karamin burgewa suka yi ba. Sannan ɗaya daga cikin ɗalibai ta zo ta larabce mu, ya zo ya larabce mu ɗaya daga cikin ɗalibai. Sannan wata kuma ta zo ta fassara ko da Hausa ta yi, na tabbata da an tada wata cikin ku a nan ta zo ta yi karkarwa za ta yi, sai dai ta faɗi a kwashe ta kai ta gida, ba za ta iya ba. Amma malam ya yi wannan hidiman ya koyar da su suka zo suka tsaya a gaban nan, gaskiya ba karami hidima malam ya yi kafin wayannan yaran ya ba su wannan wato tarbiyyar su tashi. Na so a ce na yi bayani a kan wata maudu'i ta musamman wanda na sa masa taken wato a social, ina so yi magana kan social media, amma malam sai ya ce yana da kyau ya daura akan abin da ya faro. Gaskiya abin da malam ya tabo din abu ne wanda yake damun mu yanzu, abu ne wanda ya gurbata mana rayuwar mu gabaki ɗaya, shine asalin gurbatar rayuwar mu. Kafin shiga cikin abin kai sai malam ya yi wani magana mai zafi, ya nuna wasu ɗalibai game da rashin shirin da suka yi. Malam ya magana mafi ya kuri yayi, na san malam yayi ne kawai saboda ya ja kunnen su, amma ba wai yana nufin ya kaskantar da su ko kuma ya nuna cewa su ba komai ba, a dan ya ja musu kunne ne. Amma na tabbatar su ma za a hafi nan tare da su da sauran wato yaran yan wasu da suka gama daidai za a yi musu, bara ware su a cire ba. Ko da malam ya magana mai zafi zafi a kansu, iyayen kansu ci zafi, bakin su malam yake ba. Duk wanda ya ja kunnen yaron ka yana son sa ne da alheri. Yara nawa suke yawa waje, amma malam ya magana kansu ne bai ba, amma yaron ka yace wayannan yaran kaza kaza kar ka kamar malam ya kaskantar da su ko kuma ku iyayen ya kaskantar da ku. Malam yana son su da alheri ne, saboda haka ku ga cewa malam ya faɗi wannan magana ku dauke sa da wani ma'ana. Sannan malam ya ce idan za a aura kar a duba karatu ko haddan Qur'ani. Gaskiya na sha bamban da malam wannan gaba, dan na tabbata malam shi ma yayi wufu da ɗalibansa guda biyu. Ga malam Bari shi ma yana zaune yayi wufu da ɗalibansa. Ina malam Bakura shi ma yayi wufu. Ni mai magana ma na yi wufu da ɗalibata. Ya zai ce mana kar mu canka a ciki? Dole mu canka mana. Ta yaya za mu gyara kuma mu gwara wani? Za mu je kuma mu cafke abin waye. Saboda haka kar wanda suka yi karatu su ga cewa kamar malam ya wulakanta su, malam ya tada musu da sumi ne. Ya kamata a ce ku wanda kun yi karatu ku zama abin koyi ga sauran yara. Shine abin da malam yake so ya faɗa mana. Ya kamata a ce makaranci wanda shi ya bata lokacinsa wajen karatu, tun da safi a kin saki a gida, a kin saka a gida ka zo makaranta ka yi ne ba abin da kake karatu illa Qur'ani, hadisi, fiqhu da sira da sauran ilmukan da malam yake koyarwa. Kuma bayan a ce kai wayannan shekara 5 ko 6 ko 7 ka gama makarantar nan ka fita, amma ka sa bambance ka tsakanin wanda yake zuwa Islamiyya da wanda baya zuwa Islamiyya, kuma wannan abin takaici ne. To wannan shine abin da yawa malam zabi yake faɗin wayannan maganganu, amma in ba haka ba ai
ba daidai bane, hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun, ba daya suke ba. Wanda ya karatu da wanda bai karatu ba daya suke ba, akwai bambanci. Saboda haka malam yana jan kunne ne na iyayen da su ɗaliban da kuma su iyaye mazan gabaki dai don su kula da tarbiyyar yara, wanda tarbiyya gaskiya abu ne mai girma. Sannan mu san cewa shi tarbiyya ana suntansa ne gurare kamar haka. Ana samun tarbiyya a gida, ana samun tarbiyya a makaranta, tarbiyya a anguwa. Wayannan su ne gishikai manya-manya: gida, makaranta, anguwa. Idan aka yi rashin sa ɗaya daga cikin wayannan guraren aka rasa tarbiyya, to zai tasiri a sauran. Misali a ce makaranta akwai tarbiyya, gida ba tarbiyya. Duk abin da malam ya gina a makaranta, Allah ya ce, manzo ya ce abu kaza yana da kyau, abu kaza ba shi da kyau, yana zuwa gida abin da malam ya ce ba kyau sai ya gani a gidansu a aikace ana yi, ina zai tasiri? Zai tasiri? Ba zai tasiri ba. Malam ya ce abu kaza ba kyau, kar a yi abu kaza, yana fita anguwa sai ya ga yara ko 'yan matan da aka abin da malam ya ce ba kyau ya ga 'yan mata suna yi, ko ta ga 'yan mata suna yi, ba zai mata tasiri ba? Dole zai tasiri. Ashe tarbiyya yana ginuwa ne a gida, makaranta, anguwa. In ka yi rashin sa ka je ka samu kanka a wasu anguwan da babu tarbiyya, to sai dai ka roki Allah kuma ka tashi ka yi da gaske game da yaranka. Ba mamaki a gina tarbiyya a makaranta, a gina tarbiyya a gida, amma a anguwa sai a rusa ma tarbiyya. Yaro yana rera karatun alkur'ani, yarinya tana rera karatun alkur'ani, ga tarbiyya, ga hadisi, ga sira, amma yana fita waje, tana fita waje ta gamu da irin 'yan matan da malam yake ta siffantawa, masu wato kenta fuskansu, masu yawo sirara. In ta gamu da su dole su yi tasiri a kanta, tana ga kama abun burgewa ne. Kuma a tarihance ko kuma an san cewa duk lokacin da mutumin kirki da kuma mutumi ba na kirki ba suka yi abokanta, yawanci shi mutumin kirki baya tasiri ga wancan abokin nasa ya mai da shi zama mutumin kirki, sai dai wanda ba shi da kirki shi yake gurbata mai kirki. Idan muka duba tarihi ga baki daya rayuwa, in aka samu wata karuwa aka ce ta kika fara karuwanci, sai ta ce kawata ce, ta ce ido mu je idan gayu, sai gayan suka ce aike baka wuya ce kaza kaza, shikenan anan ta fada. In ka samu wani matashi ya zama dan shalama dan kwaya, ta ya ka fara? Zai ce abokina ne ya ja ni ya tafi da ni hura, ya ce ba komai ka dan zuka, da ya zuka shikenan ya zarce. Kai kenan kowa aboki ne tasiri a kansa, kowa kawace ta tasiri a kansa. Wane iyaye ne iyayen mutunci wanda suke da tarbiyya a yansu, sai kai kokarin hada abokanta yaranka da yaransu, domin ya zama abin da kai ma kai gina da shi ya gina, sai zama manufan kwakwai ya zo daya. Amma ya kasance za ka bar yaronka, to zai fara gudu ya je wajen wanda suke da gurbatattun tarbiyya. Kuma idan tarbiyya ta rushe, yaran nan da ake cewa manyan gobe, sai mu samu dolayen gobe. A madadin mu samu manya mahankalta. Yanzu misali a ce dan kwaya ya zama shugaba, to yan kwaya sun zama shugaban nan, sun samu kifin zama a bayan kasa. A ce wata yar wato NCNC ta zama kwamishinan mata, to shi ke na abu ya rubuta. Ko a ce wata yar madugo a zabe ta, a ce ta zama kwamishina na mata, to yan madugo sun samu ci gaba. Kamar yadda yan kwaya ce sun samu wani ya zama memba ko ya zama gwamna, ai sun samu cigaba, abin nan cigaba. Amma idan aka samu mutumin kirki ya zama shugaba, to sauran mutane zai yi kokari ya ga cewa ya sa su kan hanya. Ashe tarbiyya yana da muhimmanci. Halin da muke ciki, kamar yadda wannan yarinya ta zo ta fassara mana da Hausa, wanda kutuwar da wancan yaro ya mana da Larabci, wannan yarinya ta fassara mana da Hausa, ta yi bayani akan halin da muke ciki na kuncin rayuwa. Muna cewa Buhari ya kaza kaza ce bane da kyar kaza, me ya janyo mana haka? Muna zagin shugabanni, suna mana kaza. Ai shugabanni ba wasu bane aka halitta su aka zubo su a cikin mu suka je suka zama shugaba. Da a ce mun tsaya mun ba su kyakkyawan tarbiyya, ai sun tashi su ne za su zama mutane kirki. Amma kai ma ka yi sake, ita ma
suna kwasan tarbiyya a gaban TV, suna suntan tarbiyya a waya, to kun ga ba tarbiyya na gari. Kuma wannan masuliya mai girma yana faruwa ne akan iyaye maza. Na ga malam yayi wani karami takarda wanda ya sa masa suna kamar maza amma ba maza ba. Kamar maza amma ba maza ba. Me wannan yake nufi ne? Mata maza ne mana yake nufi ko mene? Kamar maza amma ba maza ba. Mana kai magidanci amma ba ka da iko a gidanka, kar ka yi tsammani cewa wai an baka amanan iyalai, Allah ya baka iyalai mata da yara, ka dauka cewa kai nauyin da aka daura maka a shine ka ba su ci, ka ba su sha, ka ba su tufa. Wannan wani bangare ne na nauyin da yake kanka, domin Allah yana cewa لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. سيدنا علي يفسر وانا آيات أدبوهم وعلموهم. كباس إلمي كباس لدبي. ashe kai namiji in ya kasance baka lura da iyalinka ba, ƴaƴanka su wane ne abokanensu, ƴan mata su wane ne kawayensu, ina suke zuwa, da wa suke, wani gidan biki suke zuwa. Yanzu abin takaice sai kaga ƴan mata koyaushe suna waje sai yawo, auren da ma bai shafe ta ba ma sai ta tafi, sai ya zama wato anko duma ya yawa gari. Ke me yasa yake anko? Kawa ta ce ake aure a gidansu. Ka duba da Allah wani kwana kawa ta, me alakan ki da ita? Me alakan ki da kawar ki? Ai baki da alaka, amma wai za ta yi anko. Kun san kuma abin takaici, aina za ta samu kuɗi. Akwai gaya ba yana bata lokacinsa da sanyin nan san yana dukansa, yana jan mashin nasa yana gudu, yana tara kudin anko. Allah ci kanka tun baka mutu ba. Mahaifinka da kyar zai je kawo cebani a gida, baka taimaka masa. Mahaifiyarka za ta je biki, tana dana ka bani zan kai abu kaza, kana cewa wallahi mama ni kudi hawa, ashe kana tara wata muguwa ne. Ka je kana bata kudin anko, dan Allah baraka ci Allah ba. Ba dole mu ci Allah ya ji kanka ba tun kafin ka mutu. Ai ka mutu ai. Kai baka da manufa rayuwa. Yanzu mala yana magana cewa ya aure. Yanzu wannan kudin da kake bata na anko, me zai hana ka kai adashe? In kana so ta tsakaninka da Allah, ka dinga adashe mana. Ka tara, in ka tara ka aure ta ba shikenan ba, kai uf da ita gaba ki da. An baka ba anko ba komai ka dinka mata, amma tana waje. Ba mamaki kamar yadda kake dinka mata anko, akwai wani yana dinka mata anko. Kai ma za ta karba wajenka, a wajensa ma za ta, kaga ya zama tini tangana kenan. Sai wanda ya canka. In aka yi tafiya kaga cewa wannan fa za a yi maka ba, kaga sai a ce ka baka kuma shanka. Shikenan abu ya lalace, tarbiya bai lalace ba. Wanda zai baki kuɗi ki dinka anko, sadaka ya baki, zakka ya baki, akwai kanwarsa bai dinka mata ba. Mahaifiyar ta ce gidan biki bai bayar ba, bai taimaka mahaifiyarsa ba, amma ya tara kuɗi ya baki ki dinka anko. Me suna wannan abin da ya baki? Sadaka, zakka, taimako. Ba ni gishirin ba kamanda sunansa. Ke ma wata rana za ki rufa masa asiri. Mana ko ba ka bane? Wata rana ki ce a ke yayi zaba yau wannan ba ya kamata ke ma kin sani ai. Mala yana ta bayani me sunan sassan su yake cewa da daddare karfe 9 a gindin bushi ana ta murkude lashe da manne da shafi. To daga na ake zarcewa ai, ko ba ka bane? Ana ake zarcewa. Ko kun ga iyaye, shi yasa ma ne yake ta zafi akan iyaye maza. Kai yarka ne, ɗanka ne, me yasa ba ka da iko a kansa? Ba kai ka haife sa ba? Abinci buhu nawa ka ba sa ya girma kafin zai iya biya ka ne? Pampers nawa ya bata? Kafin ya daina fusari a mamarsa, pampers na nawa aka saya? Sale da nawa aka saya masa? Ya girma yana ci abinci buhu nawa ya ci kafin ya girma ya zo shekara 15 ko 17.
ruwan kalita nawa ya sha, ba ka da iko a kansa ne, ba ka ce kai ka daina ba. Ai aka ce itace tun a ɗanye ake tankura shi, in ya bushe ba bare tankwaru ba. To shi yasa ma da yake cewa kamar maza, amma mene ba maza ba, wato kun bar fawon ku ya kuce muku hannu. Baka da iko kan yaranka suka zo suka fi karfinka, lokacin da suka je suka fara barin gamuwa kansu to ba danka ga gamuwa kai ya zo ya shiga gida ya kwana ya fita, ba ka ce ka je ka aske kanka ba, wanda annabi ya hana wannan aski. Ba kyau musulmi ya aske wani gefe ya bar wani gefe, wannan haramun ne. Shi da mai cin kare duk ya suke, mai cin kare kai da shi da kuke wajen Allah, wanda yake bari gamuwa kai ko kuma ya aske wani gefe na kansa ya bar wani gefe, ba kyau, annabi ya hana. Saboda haka ya za ka bari ɗanka yana wannan abun, ya za ka bari ‘yarka ta sa kayan da ya matse jikinta, wanda annabi ya ce wayannan sifan matan wuta ne. Annabi ya ce sinfani min ummati lam arahuma kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ala ru'usina ka'asmatil buqtil ma'ila la yadkhuluna aljannata wa la yajiduna rihaha wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Annabi ya ce akwai samfarin ƴan mata wanda suna tafiya da kaya amma suna suke tafiya, karkatattu suna karkatar da mutane, idan ka kansu kamar tozon rakumi. Annabi ya ce ba za su shiga aljanna ba, ba za su kan sha aljanna ba. To ka yarda kana ganin ƴar wuta a gidanka, ba ka da iko ne ka hana ta? Yanzu haka yayan suka tashi ne, ta sa kayan da ya dame jikinta, bayan ta siffan bayanta ya nuna, siffan kirjinta ya nuna, kaulinta a waje, hannunta a waje, wuyanta a waje. A gaban ka kai mahaifi ta zo ta wuce, bara ka ce mata ke ki duba wannan ba shi na koyar ke, bara ka faɗa ka ba. Kuma kana gara nan gobe kiyama ka je ka shiga aljanna. Aljannan nan ba sai kai da gaske. Ba mamaki kana sallah, kana azumi, kana zakka, ranar gobe kiyama ka tashi kana kuma zaka je ka shiga gidan aljanna, sai kaga yarka ta zo ta cikume ka, danka ya zo ya cikume ka, matarka ta zo ta cikume ka. Shi yasa Allah yana cewa yawma yafiru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imrin minhum yawma idhin shanu yughni. Kowa saboda gudun jingon, mahaifi ya ga ɗansa yana gudu, da ya ga mahaifinsa yana gudu, mata ta ga mijinta tana gudu, miji ya ga matarsa yana. Me yasa? Kowa akwai wani hakkinsa da ba sa yana so ya zo ya karba. Saboda haka iyaye, tarbiyya din abu ne mai kyau. Shi yasa ga malam yana zafi akai. Allah ya saka malam da alheri, domin ba karamin wato hidima malam yake a wannan anguwan ba. Wannan sangayan malam ya kamata mu yi wa malam addu'a koyaushe, wanda zai tara yara mutum da safiya har zuwa karfe 5. Yaran nan mun kawo masa amana, yana kula da su, ya ba su Qur'ani, bayan nan kuma ya ba su ilimin sana'a, wanda yaron ka ya wuce nan fa yana da karatun alkur'ani kuma yana da karatun ilimin zamani. Zaka yi ka kai sa wani makaranta na secondary, yaron ka zai yi. To wannan me yake bukata? Yaron ka ya samu ci gaba a rayuwarsa, kuma gashi yana da guduri sanan kiyama. Kun gashi ya kamata ya malam addu'a. Bayan nan malam bai bar yaran mu ba, bayan ya koya yaran mu, kuma iyayen mu mata ma ya ba su lokaci, sun zo yana koyar da su ilimi dan su gyara tarbiyya. Amma sai dai abin takaici, ku iyaye kuna da karatu amma ba aiki ne ake samun wahala. Kamar yadda Kabir Gombe yake cewa, kin zo kin karanta 40 hadis, kin je kina yin 40 siya a gida, kin ga bai yi ba. Karatu ba aiki ba, lodi kika dauka wa kanki, domin ranar gobe kiyama za ka kama ki da hujja. Gwara wanda ba ta yi karatu ba zai zo mata da sauki, amma ke kin yi karatu, kin san cewa abu kaza ba kyau kuma kika taki kai, abu kaza yana da kyau kika ki, to za ka kama ki da hujja. Saboda haka iyaye mata, kamar yadda kuke zuwa kuke karatu, ku zama abin koyi ga sauran mata na anguwa. Yara wanda kuka yi karatu, ku zama abin koyi ga sauran yaran anguwa. Kar a same ku bayan wasu watanni ko wasu shekaru a kasa bambance ku tsakanin wanda suke zuwa karatu da wani ba sa zuwa. To Allah ya sa mu dace. Na gana nuna mun cewa lokaci yayi. Yaran da suke wannan saukan Allah ya musu albarka.
su yaran da iyayensu da malumansu da mu wanda muka halarci wannan gurin Allah ya sa duka muna cikin wanda Qur'ani zai cece mu ranar gobe kiyama. Sannan Allah ya ba su ilimi mai amfani, abinda suka karanta Allah ya zama kariya ne a gare su duniyarsu da lahiransu. Allah ya kare su daga siyacewan duniya da na lahira. Allah ya sa su zama abun koyi ga sauran yaran anguwa wajen yada tarbiyya da ilimi. Muna musu addu'a Allah ya kare su daga wato irin fitintunu da rashin ji da rashin kunya na sauran yaran zamani. Muna so su zama wata fitila ga sauran yara wanda malam yake ta kuka akai cewa yaran kaza. Shi yasa na ce muku tarbiyya bare ta bayuwa wajen malami kare. Malami zai nasa kuma iyaye sai ku daura sai ku ga tarbiyyan ya ci gaba, amma malam shi ya tai daga bayan an bari kuma ku kiyaye ba kun ga shikenan yaran sai su shiga wani duniya. Wallahi sai mu dace anan zan takaita abinda na fara dai Allah ya ba mu lada wanda nayi kuskure a cikin Allah ya fi mana gaba ki da subhanakallah bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Bisa ga nasibin da ya mana Allah samu ji shafin da basira muna kusa da kusa insha Allah gurguje na mu kira wasu daga cikin ɗalibai masu sauka a wannan rana mai albarka sai karanta maka Qur'ani a gurguje. Na farko za mu kira Adam. وكنا لهم حافظين. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصالحين. وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين.
ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. صدق الله العظيم. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون. Allah sauka da alheri insha Allah wayannan ne su ne ɗaliban da Allah ya ba mu sa'a sun yi sauka a wannan a makaranta Aisha Qur'ani ba kuma da musulunci jama'a ya hakuri insha Allah al'amura sun zo ƙarshe yanzu abu na kusa da ƙarshe insha Allah za ba yaran da sauka da malam Abubakar cik imam na masallacin juma'a na ɗan al-Bahira zai ba su sauka insha Allah. الحمد لله رب
ƙarshen wannan abin alkawarin da muka yi karfe 11 Allah ya kaddara mun cika. Yanzu kafin a raba certificate na wannan yaran kamar yadda da aka saba ba mamaki wani zai ga yau an canza. Idan muka koya yara karatun alkur'ani aka gama saboda yanayin tafiyan yau da kullum muna dan koya musu karatun ilimin hada ko sola da kuma abin da ya shafi kwamfuta. Wannan karon har mun dan taba abin da ake ce masa electronic kayan wuta. To amma gaskiya ba mu samu lokacin da muka zo muka yi musu certificate na musamman ba. Don haka sannan kuma ta wajen ba da kyauta yaran da muka riga muka kalli kokarin su akwai yara guda 5 wanda daga ciki akwai masu taya mu suna dan tsaya kan ɗalibai insha Allah sun mana amfani ba kadan ba Allah ya saka musu su 5 akwai number 1 da 2 da 3 da kuma su monitocin da suke taya mu wani kyauta muke so mu ba su cikin abin da muka koyar da su akwai ilimin sola akwai kwamfuta akwai electronic da aje a ba su wani abu daban na fi so in ba su irin wannan abin da zai amfane su ta bangaren la'alla wani ya samu kwamfuta in aka ce kwamfuta karka ce zan ba da kwamfutan 1000 kaza a gwargwadon iko yanayin makarantar za ku duba wani la'alla a bashi abin nan din sola wanda ya je aska gidansu wani kuma za a bashi insha Allah muna dan hada kayan wuta irin electronic bike din nan electric bike insha Allah akwai wanda za su rabautar wannan abin mutane 5 amma saboda wasu dalilan da wasu suka yi mana da wasu matsalolin sun kun ga mun yi minus nasu to su suka jawa kansu sannan a cikin mata kuma wannan karon da suka fita suka je suka yi yawon su ko kuma suka ki jin maganar mu hatta abin da muke samun matsala exam din ma da kansa ba su tsaya sun yi yadda ya dace ba za ku ga duk cikin mutane 5 nan ba mata to su kuma kawai mace ɗaya za mu ba wa kyauta na 6 yanzu za ba ta abin da Allah ya sauwaka amma wayannan su 5 ɗin insha Allah nan da sati mai zuwa wannan abin muna so mu zo mu yi training a kansu mu nuna musu to ga yadda za su kiyaye abin da za mu ba su duk da sun san wani abu a kansa sannan mu mika musu nan da sati daya sannan mutum na 5 6 7 zuwa 10 insha Allah karatun nan da aka yi aka sa a memory aka yi wannan su kuma zuwa mutum na 10 insha Allah nan da sati mai zuwa duk za ba su kyautar su kamar yadda muka yi alkawari yanzu malam zai ba su certificate nasu a cika da addu'a tashi insha Allah meta da imam mai share ta
Kalina. Yawwa. Idan matsa masa ya wuce. Haruna, karba sai ka karba, sai ka kalli na. Matsa masa haka. A ƙarshe insha Allah za mu gaba na kalli nan, in ka karba, kalli nan. Allah na sabi. Allah na kan wuce. Bayan da kuma gani bayan da yara su suka yi sauran kuma musu addu'a Allah ya musu albarka. Suka zo suka gaba da kowace suka har yanzu karatu. Allah ya musu albarka, Allah ya
da shi hanyar sharri ya zama wato azaba gare ka ranar gobe kiyama. Bangaren alherinsa cikin hikimansa Allah da ya bamu wannan nima ya sauke mana hanyar sada zumunci. A da in ka ce za ka sada zumunci a wani dan uwanka wanda yake nesa tsakanin sai ka kashe kuɗi masu yawa, sai ka ketara wurare masu nesa kafin ka je ka sada wannan zumunci, wanda kuma gashi yanzu zamani hanyoyin ya zama abin tsoro. Allah cikin hikimarsa sai ya sauke mana wannan kafa wanda mutum cikin sauki yana zaune a ɗakinsa zai sada zumunci. Wannan ni'ima ne, mun gode wa Allah da ya bamu wannan ni'ima. Sannan wannan kafa ta social media ni'ima ce ta wajen yadda ya kusanto mana da karatuka na maluma. A wannan social media musamman wasu malamai suna yin gurguru wanda yake tura darussa, wanda idan mutum yana da himma da kwazo yana zaune ɗakinsa zai karatu. Malami saboda Allah madaukakin sarki ya sa su mutane ne masu wato kyauta, ga malami zai darasin wani littafi ga baki dai an tura sa ba tare da ka taka kaje wajen malam ba, balle ka ce ba da lokaci na je neman kaza kaza. A ana zaune a gida za a tura ma wannan darasa. Wannan ni'ima ne. Ni'ima ta gaban abin nan WhatsApp ko Facebook ko da sauran kafafe na yada zumuntan da ake wasa wayannan abubuwan. Sannan shi wannan social media yana hada wato in dangi wanda suka nisanta suka rarrabu. Tayo rayuwar yau ya cilla mutane zuwa gurare daban-daban. Dan uwanka ya yi gabar, yar uwarka an kai ta wani guri, amma kuna da dama ku yi wani group na dangi wanda za ku dinga sada zumunci a tsakanin, za ku dinga jin masoyin wanku. Idan akwai wani danku da yake neman taimako za ku agaza masa, tunda Allah madaukakin sarki ya saba kana zaune a gidanka za ka tura mutum kuɗi ko ka tura masa wani abu. Wannan duka yana daga cikin nimomin social media. Dan kar in ja da yawa da dama malamai sun yi bayani. Idan muka zo kuma ta gaban wato salbiyat nasa, illolin social media, lalle zuwa social media ya zo da tarin illolinsa. Da mutane suna cin nama mutum ne da harshen su, amma yau social media ya sa mutane suna cin nama mutum ta hanyar social media, ta hanyar danne da yasa. Sai gani a group an zauna, group na wazo ana cin nama mutum sosai, ana danna ya ce ai wani kaza ne, wani ma ya ce wani kaza ne. Kuma wannan yana daga cikin illolinsa. To lalle kai mai amfani da social media san cewa wannan hatsari na gare ku. Ka yada alheri kake yada shari. Social media yana daga cikin illolinsa, ana amfani da shi wajen yada jita-jita. Wani abun da ba ka da tabbas an cillo sa a group naku ko kuma an cillo sa a duniyar Facebook, ba ka saya ka tantance ba wannan labarin yana da inganci ko bai da inganci, kai ma ka dauka ka yada. To duk abun da ya faru sanadiyan wannan abun da ka yada ka san cewa kai ma kana da zunubi. In abin tada hankali ne, ka tada hankalin mutane, to lalle kana da zunubi. Wannan yana daga cikin illolin social media. Social media ya sa mutane suna shiga haƙƙin yan uwansu, musamman a wani gurin da aka tara jama'a, majalisa, wanda annabi yana cewa idan aka samu mutane guda uku suna zaune, guda biyu suna so su gana da junansu, sai annabi ya ce su nemi izini a wajen ɗan uwansu ɗaya. Ba shi halatta su tashi su yi gefe suna tattaunawa su biyu alhali sun bar wannan a gefe, sun shiga cikin haƙƙinsa. To yanzu social media ya sa za a gani a majalisa ana zaune, amma sai kaga mutane kowa yana danna wayansa. Allah sarki shi wani bai da wayan bar sa a gefe, wannan yana danna wayansa, wannan yana danna wayansa, shi wancan bai da waya yana zaune. In yayi magana da wannan ba mai kula da shi, ka gan shi cikin haƙƙinsa. Wannan ma yana daga cikin illan social media. Bal bai ma takaito a majalisa ba, har ya gangara ya shiga gida. Ya za ka samu wasu gidaje idan ka je iyalan gidan nan suna hira tsakanin suna tattaunawa, amma yau abin takaici in ka shiga gidan sai ka ci ana makokin mutuwa. Kaga samari a ɗakin suna danne-dannen waya, 'yan mata a ɗakinsu, baba a ɗakinsa, mama a ɗakin. Kana sallama man sai ya ɗau wani lokaci kama amsa maka.
me ya janyo haka kowa yana danne wannan waya kuma wannan yana daga cikin illoli na social media bal bai takaito haka ba. Social media ya bata 'yan mata ya bata samari. Dan Allah sarki wata bata san menene rashin ji ba menene iskanci ba, amma sanadin social media ya koya mata wasu ɗabi'u. Ya bata da saboda kunya irin na mata ba za ta yi magana ta yi hira da ɗa namiji ba, amma yanzu social media ya sa za ta yi hira, ba hira ma na alheri ba, hira ma wanda yake da kalmomi na basa za ta yi. Balma abin mai ya kai munzulin da wato samari da 'yan mata suna wato mayarwa junansu wasu kalmomi da musulunci ya hana, wasu kalmomi wanda bai dace ba a ce yara musulmai suna yi. Zaga yarinya a gidansu ta yi gefe, zaga yaro a gidansu ko a wani guri ya yi gefe suna tattaunawa da wata yarinya, amma abu da suka tattauna ba alheri ba ne, wanda annabi yana cewa kar a samu kadaituwa tsakanin namiji da mace in ba muharraminsa ba, domin idan ka samu to shaidan zai zama na hukunci. To social media ya sa ana samun wannan kadaicin, yarinya da yaro za su kadaitu su bi suna ta hira suna ta yada maganganun da bai dace ba, bal abin mu har ya kai wasu suna tura hoton al'auransu ba, barna ake ta yada ta wannan gobe. Kun ga wannan ya zama hanya ne wato na fitina ga wasu. Ya kai social media wasu daga cikin mazaje suna cin wato amanan iyalansu mata. Za ga magidanci ya zo ya shiga gida, iyalinsa suna da bukata tun da safe ya fita ba su zauna suna hira a tsakaninsu ba, ya zo yana zaune Allah sarki baiwar Allah ta zo zan a tattauna, a madadin su tattauna wani al'amarinsu ko na nishaɗi ko kuma al'amarin yau da gobe, sai ga wannan magidancin ya kunna wayansa yana danne-danne. Wannan baiwar Allah tana ta magana har ta gaji har ta yi fushi ta je ta kwanta. Wani ma baya so ya shiga gida ya je yana danne-danne. Wani ma social media nan ya haddasa an samu wato rashin jituwa tsakanin miji da mace wanda har ya kai an rabu. To wannan fitina ne. Haka su ma mata ana samu a cikin su. Tana gidan mijinta saboda rashin tsoron Allah tana hira da wani kato a waje, cin amana. Kamar yadda shi ma miji yana faruwa, yana gaban iyalinsa amma yana tattauna da wata karuwansa a waje. Wannan wani ne fitina ne, wannan ya musiba ne. Wannan duk yana daga cikin illoli na social media. Saboda haka 'yan uwa musulmai, mazanmu da matanmu, mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, mu san cewa Allah madaukakin sarki ya halice mu ne don ibada, bai halice mu don wasa ba. Kuma duk niman da Allah madaukakin sarki ya ba mu sai ya tambaye mu akai, don Allah ya ce summa la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Allah ya ce lalle wallahi za tambaye ku ranar gobe kiyama game da ni'iman da Allah madaukakin sarki ya ba mu. Ni'ima na social media sai Allah ya tambaye ya muka yi, mun yada zumunci ne, mun yada karatu ne, mun yada alheri ne, ko kuma mun yi amfani da shi wajen yada barna, ko mun kulla alaka tsakanin jinsin da bai halatta ba, ko kuma mun dinga cutar mutane ta hanyoyin social media. Wannan duka abu ne wanda za mu zama abin tambaya gaban Allah madaukakin sarki. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu sarrafa wannan social media ni'iman da Allah madaukakin sarki ya bamu, mu ribace sa wajen samun alherinsa. Sannan har yanzu nasiha na babba ga iyaye, su ne Allah madaukakin sarki ya ba su amana yaransu. Yaran ku da suke mallake da waya manya-manya, kusan wanne kafofi suke shiga, domin abokanin adawa wanda suke gaba da mu ta bangaren addini suna amfani da wayannan kafofin don su ruguza mana tarbiyyar yaran mu, don su ruguza mana tarbiyyar matasan mu, su ne da matasan mu ba su da hangen nesa, su ne da matasan mu tamkar kamar karnuka ko yanzu suna bin gindin mata, su ne da matasan mu ba su da alkibla, ba su da kula da rayuwarsu, bai san me yake yanzu ba, bai san me zai yi gobe ba. Saboda haka iyaye amana ne Allah madaukakin sarki ya baku na yayanku. Yaronka in ya
mallaki babban waya to ka san ya yake amfani da wannan waya. Yarka tana da babban waya, kai mahaifi ke mahaifiya, wata rana ka kai ziyaran bazata ga ɗakin ɗanka, ki kai ziyaran bazata ga ɗakin yarki, ki kwace wayanta, ki duba su wane ne kawayenta, da wane ne suke hira, ki dinga dannawa ki ji hiran da aka yi na audio, da wa suka yi, da kawarta ne ko da wani mugu, hotunan da ke ciki wani irin hotuna ne a ciki. Wannan ba duka hakki ne aka iyaye, in ba haka ba za su zama abin tambaya ranar gobe kiyama, kamar yadda muka yi magana da su. Allah zai tada kai a farfajiyar kiyama, yaran ka za su tume ka, sai ya Allah me yasa baka hana mu, mama me yasa baki hana mu ba, kika bar mu muka halaka. Saboda haka social media yana da amfani yana da sharri, mu yi kokari mu ribaci bangaren amfani nasa mu guje wa bangaren sa na sharri. To anan zan takaita saboda akwai sauran yan uwa wanda su ma za su tofa wato maganganu da ya